don haka kaga a nan wurin wanda ya ɗauki nauyin 'ya'ya guda uku ko 'yan uwa uku, in baka samu uku ba to biyu yayi, biyu 'ya'yanka ko 'yan uwanka kai da manzon Allah haka kuke a cikin aljanna. Wannan falala akan hidimar 'ya'ya mata ba a same su akan 'ya'ya maza karar a cikin nafsi ba. Su na maza abin da aka kawo shine wanda ya binne suna ƙanana, suka da suna ƙanana, amma wannan hidima din an fi samu a cikin 'ya'ya mata don tarbiyyar su tafi wahala. Kula da 'ya mace ya fi wahala akan kula da ɗa namiji. Ɗa namiji idan ba ka gan shi awa 3-4 ba kana damuwa, amma idan mace ce ba ka ganta ba lokaci awa ɗaya duk sai ka hankalinka ya tashi. Ina take, da wa take tare, me take yi, ba ka da kwanciyar hankali, duk musamman idan ta kai shekaru na balaga ba ka da nutsuwa kwata-kwata a kai. So shi yasa tarbiyyarsu, kula da su, kuma suna da wasu bukatun da namiji bai da shi in sun kai wani gaba na rayuwa. Dole sai ka sa ido a kai. Ba wai irin yanzu fa da ake kara zube ba, yarsa ma takan kwana a wani guri bai sani ba. Sai ta kira shi, dadi za mu tafi bikin kawarmu, ina ne, can Port Harcourt. To Allah ke safe journey. Allah wajen na kai lalace, shine asalin da youthi. Wai yarsa budurwa ke masa waya za ta tafi Port Harcourt daga Abuja za ta wuce, shi kuma yana can a ƙauyen Gombe iya zaune. Wai shi kenan to wai safe journey haka da dafi, kuma wai ya ce budurwa, kuma ta je can ta turo masa hotuna ga ta tsakanin gardawa a tsaye, sai ya rika jin daɗi. That is good, that is good. Allah wajen na kai lalace, wai that is good. Ai wasu iyayen, wallahi jama'a iya cikin ni'ima a duniya ya zama iyayenka dattawa ne, ba wai ta bangaren shekaru ba, a'a wanda za ka kalle su ka ce ina jin daɗi waɗannan su suka haife ni, wallahi iya cikin mafi girman daɗi a duniya. Ka zama kai ɗan dattawa ne, kuma ya zama a ɗabi'unsu akwai abin da kake koyi, ko haƙurinsu ko juriyarsu ko kuma haƙuri da ƙuncin rayuwarsu ko yawan godiyarsu akan alkhairin da aka musu ko jarintarsu ko kunyansu ko wani abu mai kama da wannan. Wallahi ya ishe ka alfahari. Idan ka ga wani yana rawa a wajen bikin yarsa, wallahi sai kai fa ganinsa kake a bidiyo, wallahi kunya kake ji, ba ka ma so wai ɗanka ko ‘yarka ta kana kallon wannan abu, ba fa kai kake yi ba, amma shi yana ta wasu ya gana ta wani haka wai ana bikin yarsa, wai kuma shi ma uba ne. Allah sarki, mu ba irin wannan suka haife mu ba, wallahi ba iyaye ba su mana irin wannan ba. Iyayenmu saboda kunya, idan mahaifinka ya ɗauki ɗanka in ka gaishe shi baya amsa saboda iya kunyar ka ya rike ɗanka yana reno, kunya ba ta bari ya kalle ka ya ce maka na'am, sai ya kawar da kai. Iyayen da suka haife mu mun zauna da su rayuwa ta haƙiƙa, mahaifiyarka ba ta sallah saboda laruran mata, baka san yaushe ne ba ta sallah ba a gida, haka ka gama rayuwa har kai ka fita a gida ba ka gane yaushe ne baba ba ta sallah shi take sallah, saboda an ɓoye maka, ba ka sanin yaushe take kwana da mahaifinka, ba ka taɓa sani ba. Kuma gidan akwai kunci saboda dattawa ne ba su ci amanan mu ba irin iyayen yanzu ba. Wai uba ya je bikin yarsa yana rawa, uba yana rawa a wurin, kuma mu ce tarbiyya muke musu, kuma muna so mu kai su aljanna da haka. Uba ina kunyar addini ba fa imani in babu kunya. Kai ka tambaye shi, kai haka babanka ya maka, haka babanka ya auren babarka, da kai kake wa yayanka wannan cin amanan, maimakon ka nusar da su bi Allah, kai kake zuwa wurin kake rawa, kai kake zuwa kake sa abinci a bakin yarka da mijinta a wurin. Haka iyayenka suka tarbiyyantar da kai, muna cin amanan yaya wai da sunan wayewa, wace duk wayewar da ta wuce Allah ya ce annabi ya ce bisa ga yadda magabata suka addini, wallahi halaka ce. Babu civilization da ya wuce ka zama musulmi na kwarai, babu shi. Babu wayewar da ya wuce ka bi Allah sau da kafa, babu shi. Haba ina za mu je da haka? An daina maganan a yi aure, a yi kunya, a yi walima na mutunci, an koma biki ake yi, iyaye su suke daura gindi a yi bikin, kuma a zo a saka a YouTube, a saka a wurare da dama, uba yana rawa a wurin bikin yarsa. La ilaha illallah. Wani zoɗoɗo da aka tura wata ran na gani, wallahi sun da na ji kunyar gani, wai ubanta ne a wurin, yana ta rawa ga tumbinsa nan a gaba kaya guda, bayan sai da kasan an sa ƙwarya, wai kuma yana ta rawa abun kunya, kuma wai gaban wai abokanan wai mijin yarsa. Na ce Allah mun gode maka da kasa dattawa na kware suka haife mu, Allah mun gode maka wallahi. Haba babanka yi rawa, ka taba ganin sai yana yi? Me ka san dattijin kan banda zuwa masallaci ya sallah? Me ka sani a wurin san banda zumunci da zuwa kasuwar kauye ko zuwa kasuwa a nemo halal? Me ka sani a wurin? Ka taba ganin ko musafa yayi da babarka a gabanka? Ka taba gani? Kai ba ganin sa kake kamar wata sirkarsa ba a gidan?
gani kake kamar wata sirkarsa haka suke rayuwa a gida, kuma haka aka tarbiyyantar da kai yanzu ka tashi kai karatun zamani, Allah ya baka rufin asiri, kuma sai kace zaka saba masa, kuma ka dauki iyayenka daƙiƙai, kuma iyayen suka mai da kai mutum da ikon Allah, su suka maka tarbiyyar da ka zama mutum, kuma yanzu ka mai da su kauyawa, ba irin wannan tarbiyyar kake wa 'ya'yanka ba, kuma kai ka amince iyayenka sun fi ka nagarta. Shi yasa auren yanzu albarkarsa na da matukar karanci. A zo yanzu ana biki yana rawa, kuma uwar ma ta taso ta yi rawa, uwar ta taso ta yi me, ta yi rawa, bayan ta yi rawa kannanta su yi rawa, yayunta su yi rawa, kuma wai a wurin bikin yarsu ko ɗansu, kuma wai duk da haka wai an ga sai mu ce Allah ka ba su zuriya ɗayi ba. Haka ake ɗayi ba, kuma mu sabi Allah kuma a yi tsayi ba. Duk sabon Allah da aka yi na sakan ɗaya a biki yana rage wa bikin albarka. Ana gama sabon Allah wani bikin ran da aka kammala albarkarsa 0% ne, ita kadai ta saura 0. Daga ranar ana zuwa a wata 1, 2, 3 ake shiga bala'i. Daga wata 1, 2, 3 an riga an shiga bala'i, saboda ba a nuna musu hanyar Allah ba. Wajibi ne mu yi waiwaye adon tafiya. Wani lokaci da 'ya'yan ba sa kiyaye haƙoƙin iyaye din, akwai kurakuran iyayen don ba su ba su tarbiyyar da ya dace a ba su ba. Inda sun ba su wannan tarbiyya ba za a irin waɗannan abubuwan kunya da ake yi ba. So da haka wannan falala ana samu ne a cikin aihuwan 'ya'ya mata masu albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa 'ya'yanmu albarka gaba ɗaya.